Agenda on the mix. So gamo na jini a zuciya da'iman abadan ni da kai. So gamo na jini a zuciya da'iman abadan barabuwa. Da gaskiya ba ni so mu rabe har abadan da'iman. Da ke za na zauna abadan da'iman, dole ne mu zauna domin na yi na'am. Ni ɗalibi ne ke ce malaman, komai nake so na san zaki mun. Inda rai da rabo masoyiya, san ki zuci take har abadan da'ima. Agenda mix. Uwa muke, rayuwa muke, gida ɗaya muke, farin ciki muke, jini guda muke, kar mu farrake, iya abin yake, haka so yake. Alƙawar mu rike har abada, mun zamo hanta jini a tara har da'iman. So gamo na jini